shirin kamfanin El Hassan Films Production. Da manoma da makiyaya duk uwanmu da uwanmu. Wai da kado da fulani wai duk ɗaya ne fa. Kai na ya zama ɗaya. Na kashe mutum na kashe banza a garin. Haifin na kare bare hadi kare. Kai wannan kai ya ce makar ya share kare. Hakika uwa ɗaya uba ɗaya. Wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu. Sun shiga dandan zaman yan marina kallon kallo da kaka. Turkashi sunan fim din ina mafitar mu. Duk ba ta gani a garin nan wallahi mun kashe ta layin nan. Allah sai mun kai ta. Ina mu ba ta kai. Din bani lalacewa ta same ta banda abin liba ina ita ina kaɗo menene kaɗo. Na ruwan mu da kaɗo ka an banza. Allah sai ya kashe ka. Sandaran sa in bige ka. To shikenan mu zuba shege ka fasa. Ya na fi sun dangare bakin nan Allah kuwa. Shege dan iska kai da uban naka. Ina mafitar mu. Wuta zazzafa ce ta kama su. Mu ce ta namiji. Magana isin ta turka. Tashina da dauki ba da dan zakata. Mararin zuciya ɗanɗanon zumar kasancewa tare. Akwai sarkiya da sarka. Alkur'an ba zan yarda ba alkur'an. Ai rugima yanzu aka fara. Da abin da kai akai na goyi bayan abin da kai in ma kama dai a kashe shi. Kada ku kashe. Ku kashe. Karkashi yadda da ke ce ta kai sai ka ji zuciya tana kuna. Ina mafitar mu wanda ya shirya Muhammad Hassan wanda ya dauki nauyin shirin Hassan Yahaya. Ƴan uwarka yanzu na fara son ta barin gaya ma gaskiya. Ko kai hankali in ba ka ba zan kashe ka. Na rantse ba dan ina tsoron shari'a ba. Duk wani mai kiwo sai na karar da shi a doron ƙasar. Duk ranar da ka ƙara tare ƴar uwata wajen kiwo wallahi sai na maka yankan rago naman ka ya halatta a gare ni. Wallahi tallahi ina son ƴar makiyaya a matsayina na dan manomi. Idan ci ta masu ne ko bai farayya wallahi mu ɗauki ma. Wanda ya bada umarni Ibrahim Lana yana nan tafe.